abin tsoron a cikin wannan hadisin shine a kowane irin matsayi dan adam yake dole akwai waɗanda haƙƙinsu yake a kansa, kuma dole ne Allah zai masa hisabi da waɗannan mutanen. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan ku makiyaya ne, ma'ana shugaba makiyayi ne akan al'ummar da ya mulka, haka zalika mai gida makiyayi ne akan iyalinsa, wato matar shi da kuma 'ya'yan shi. Ita kanta mata makiyayuwa ce a wajen mijinta da kuma 'ya'yanta. Kin ga ko kenan Hajiya aiki ya same mu ko? Mana tunda kin ga Allah zai tambaye mu akan haƙƙin mai gidanmu. Allah sarki, wai mai gidanmu ashe fa yanzu fa mu biyu ne fa ko? Wallahi tallahi mantawa nake. Yallaɓai, to ai ka san hadisin saboda sananne ne. Haka ne, duk da na san shi, amma da kika zo min da shi yau kika daɗa tunatar da ni sai na ji abin komai ya zo min kamar sabo. Amfanin tunatarwar kenan. A ƙarshe sai bawa, an ce za a tambayi bawa akan dukiyar ubangidansa yaya ya tafiyar da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rufe da cewa dukkaninmu makiyaya ne, kuma tabbas sai an tambaye mu akan abin da aka ba mu kiwo. Haka ne, jahila ta ƙaru. Wannan ba haka bane, ba kuma da ke kaɗai yake ba. Yanzu ni ma kenan duk irin mukamin da na rike dole za a tambaye ni akan su. Kwarai da gaske, kuma kaga duk za a tambaye ka akan waɗannan mukamin. Kuma duk wanda ya kasance akwai haƙƙinsa a kanka, to wallahi dole sai kun tsaya a gaban Allah tare da shi.